Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwana, abokaina da dukkan masoyana baki da. Ina matukar godiya ga dukkanin mutanen da suka yi kokari wajen ganin sun kwantar min da hankali akan wannan hayaniyar da ake ciki, da kuma waɗanda suka yi kokarin fahimtar da ni cewa ita wato rigima ba a bari ba ce. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Lallai hakan ya nuna min cewa masoyana ba wai yan abiyari ma sha kiɗa bane kawai. Na gode sosai. Sannan kuma yarana da ƙannena waɗanda su ma hakan ya ɓata musu rai suka yi ta yi, to ina ba ku umarni da cewa kada wani ya ƙara yin kalma guda ɗaya ta cin mutunci ga wani, ba ma akan Ali ba, har yaransa kada wani ma ya ƙara kallon su idan sun yi zage ni ko wani abu. Sannan kuma da na yi niyyar in ɗora wato bidiyo ɗin wasu mutane waɗanda suke kusa da shi, waɗanda na kai kuka na kusan shekara 2 zuwa 3 yanzu akan cin mutuncin da yaransa suke yi min, wanda kuma yake ikirarin cewa kullum yana musu magana ba sa jin maganarsa ne. Ni kuma yarana suna ji magana ta, shi yasa mutane ma ba su taɓa ganin ɓacin ran yarana ko kuma ƙannena kamar wannan lokacin ba. Don haka a shirye suke da su fito su faɗi cewa na same su lokaci kaza da lokaci kaza akan da Allah su yi wa Ali magana, yaransa su daina cin mutunci. Bai ɗauki mataki ba, ko kuma sai ya ce a yaransa ne ba sa jin maganarsa. To ni kuma da naga zagin Adamu ya zama kaman siyan wata a hanya, sai naga to bai kamata in bari mutunci na ya ci gaba da barewa. Don haka yasa na ɗauki wannan matakin. Sannan kuma shugabannin masana'antar da muke ciki, idan da a ce lokacin da ake cin mutunci na ake rubutu a kaina nake complain sun ɗauki mataki, to na tabbata da cewa ba za a kawo ga wannan lokacin da ni ma zan ɗauki mataki da kaina ba. Da haka da sun hukunta waɗanda suke cin mutunci, to ni ma da yanzu a iya hukunta ni. Sannan fa ina so ku sani cewa ba wai tsayawa aka yi ba, yadda hakan ta faru gobe ma still wani daga cikin yaran nasa ko wani wanda yake kusa da shi zai iya ce zai ɗauki wani matakin makamancin irin wannan, wanda ni ma zagin yanzu ba wani abin mamaki bane dan an zage ni yanzu ba na jin komai a jikina. Still ina jan hankalinku, ko in ce hankalin baki daya, da ku tsaya ku gyara, a tsaya a gyara. Yara su daina zagin na gaba da su, manya kowa ya rike mutuncinsa, ya zauna da mutuncinsa, don in ya bari baya dawowa. Sannan jama'a kusa ido, zan rika dora muku account ɗin da yake na ɗan fim waɗanda an yi su ne kawai don cin mutunci na da zagi na, ma ina nan da su, ina nan da abin da suke dorawa. Sannan still duk abin da ya wuce wallahi, amma daga yanzu duk abin da suka dora na cin mutunci na ko na habaici zan dora muku gani. Za ku ga suwaye suke son zaman lafiya cikin masana'antar, kuma suwane ne suke son tashi hankali. Na gode, Allah ya bar kauna, Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki daya, da ɓangaren mu baki ɗaya, da kuma garuruwan mu, da kuma 'yan uwa da abokan arziki baki.